Sharifa Sound Studio. Maliki mai wa zuciya abinda take so, zuciya ta na son yaban muradi gausi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Gashi rauni a gare ta wanda bai da misali, rabbana yau ma na to abin lasisi. Rabbi salli ala sahibul muqamat Mahmud, shugaban alam dan Amina khairun nas. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Ali da sahabban sadu asa ya Allah, auliya tamkar su Sheikh Abul Abbas. Da jiyali dan Zahra umma salin kirki, saraki gyara kinsi muraduna in yasi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Akai da gambi sha sassaka uwayen toho, Shehu Ahmed labbai kaya muridin gausi. Kan hanji imamu muddaka abban nasiru dan agawasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Bilauri mallam basiru ya maulana, a cikin ku na gano ina sure nan gausi. Shehu Umar mallan radio mallan isiya, da ku muke komai hadimai muridan gausi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Gaisuwa ta nan ne take bukatar birki, na sako mata zan je gidan muradi gausi. Assalamu ala maulana, da sallama na shigo a gidan kaya in yasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Maula ya amsa kai min iso cikin fadarka, in zuba maka baitukan da ba a kiyasi. Gausi ya gausi ya uban fatiha gausi, guda jiran miliyan ba a ja da kai in yasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Saraki ta ka daidai na dinga ja maka baiti, uban maza uban maza uban maza in yasu. Mace ka saki mai maganin ƙananan ƙwari, ka fito a dawawa mutum ya yi makwabsi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Ban masoya in yasu ne ku bar wasu wasi, wallahi in yasi yayi daban cikin duk insu. Shi fa annabi yake muradi ba shi da manufa, in banda Allah sai shugaban mu khairun nas. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Shehu ya yi aiki na musulunci tukuru, ƙasa ya je gyara ruka in yasu. Muradina yayi nasara ga dukkanin inda ya je, kalmar shahada ita ce abinci kun aga wasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah kawai yake in yasu. Jinjina kun zaki ukun mazabar dama, dole ne a buga maka tambura in yasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Gausu ni ma balla muni da kwarin gwiwa, na rusa kwanan duk masu son ayi maka kwausi. Kome kake a garin in ka bar shi to na barka, ko kuɗi ka gaban kar ka sake ban ko sisi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Na yi imani na daɗa ina karawa, ilahu ke ba bawansa shi ya ba in yasu. Ne ba na san ba yadda za ka yi da ni walai akan in yasu. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Faɗa kake yi mu bari su ya bali don banza, uwa uba mun bayar a ba mu fansar gausi. Ni ba haka nake haka ne ilahu ya yi ni, zuciyata an cakuɗa da ƙaunar gausi. Gausul azam baye uban fatiha gausi. Rayuwa ta gausi, mutuwa ta gausi, farin ciki na gausi, bakin ciki in yasu. Kai tsaya majubi, ni fa ban ce kai ba, ina batuna kan masu gane zancen gausi. Gausul azam
ba mu uka ta aikinsa in yi dan kisa ko da sai Gausul Azam baye uban fatiha gausi. Shehu ga wani bawa a taimaka a luttufa in zamo jan zaki cikin muhabbar gausi. Shehu namu uban ummu tamu ummul kairi, sannu sannu mu je dai a lafiya in yasu. Gausul Azam baye uban fatiha gausi. Uban masoya ta tawaga zaman ka huta, muna a bayan ka kaulayin mu ya in yasu. Gausul Azam shehul Islam a ya barama, a kula mu ba dan mu ba dan fatiha gausi. Gausul Azam baye uban fatiha gausi. Baituka na nan zan tsaya a yi min afuwa, babu ilimi a gare ni sai muhabbar gausi. Ni fa suna na Sitiya gari na Lafani, in kiyata ka kira ni majjazubin gausi. Gausul Azam baye uban fatiha gausi. Dan hatirar shehu imamu mutaka abin fiso, su suke ba mu je gare su ba wasu wasu.